Chama, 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 chama,
ebiri ni ko wannan jama'a kuma yana godiya da dukkan da ake ba shi a jihar Kano a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar Philippines ya ce yana Kaduna yanzu amma ransa rushinsa da duk wani abu da yake a wannan guri a don haka ya ce da tattara godiyarsa da dukkan da mutane da halarci wannan guri ba da bayan haka da su shugabanni da suka tattalazin wannan abu a wannan guri ya ce babu abin da zai ce sai dai godiya kuma ya ce a kan yan tambe na Najeriya da faɗiya ba wanda suke a wannan guri ba ƙofar shi abu ne ka kunne ba magana filis ba magana ake yi ba ta ƙwallon ƙafa nan gaba yana ganin wanda zai haɗa fin na bambe na fara filis domin a rinka ɗaukar nauyinsa tare da gwamnatin jihar Kano a da haka muna tabbatar muku da cewa ko da yaushe ko da wani lokaci mai girma ko da wani shi amsa da hajjanku yana barka ɗan da yake wannan ƙasa ba ma Najeriya ba duka ɗan da yake nashin Afirka domin shi kan kuma shi ne a yi wasanni da fadaka Come on.